duk indiya ran take ina son mu nemo ta saboda ina son ta an gama oga fada taka cika ta mu oga Ragon maza kana ta aiki waye kai kana dan yaro karami zaka zo kana min wannan tambayar ko dai kai ma dan daba ne ni ba dan daba bane in daba ne suka biyo ka eh in daba ne suka biyo ni ba ma fa ni kade bane fa akwai budurwa ta ma na bar ta a baya me gace ka gudu ka bar budurwanka amma ka ji kunya wallahi matsoraci kai yaro ne baka da hankali baka san waye in daba bane gaskiyan shi ne maganan gaskiya ba wani kokarin da kai ba san namiji da gudu ko ja baya ba musamman akan soyayya ko da sun su a dokan daji bai san gudu ba akan me akan so ragon maza ta shi ka azaza ka ji ko ragon maza abun da wancan ya fada ragon maza kai mu ya gari na hankali kenan ma ga gwanina kai na ina take wallahi tallahi na barta ga ta can ga ni nan kaka nan ina take wallahi na barta ni ba ita ba ita ba ni wallahi na barta yalla bai wallahi na bar ma ita ka je ka rike ta Na barka lafiya, na barka lafiya. Na barka je. Wallahi, Allah bai. Na barka lafiya, na barka lafiya. Jaraba. Jaraba. Basaka. Allah Allah ka ce min yana gane kake. Jaraba. Wani kina bani. Aza, ya kace. Kai ma je ka canji ka je ka ku aje maka ma hannunku ku aje ku aje mana an fasa kan gafa ku dunkule ku haɗe ku zanna ku dunkule Ɗebo min makamansu, ɗebo su gaba ɗaya. Aje ana aje, aje. Gashi, je ka ɗaure su gaba ɗaya, ka ɗaure su. Ɗaure su dukkansu. Money, women, power, gotta feel alive. Talent don't expire, she can feel the vibe. Every other hour through the night, it's a different sight. Gotta feel alive. Thank you.
Ragon maza. Ragon maza. Ragon maza. Yau kai ne Ragon maza. Kai. Kai ya soyayya. Wani ne kake tambaya na iya soyayya? Ni. Ni kake tambaya na iya soyayya. To ai yanzu ka gani. Idan na iya ma ka gani. Idan ma ban iya ba ka gani. Kai bari ka ji na gaya maka. Ba ka yi ba ita. Daga yau sai yau. Ka fita daga harkanta. Ka fita daga rayuwanta. Waye ne ragon maza yanzu? Ine ragon maza. Waye ne ragon maza? Ine ragon maza. Wallahi. To ragon maza. Ga kayan aikin ka nan anan. Ka gane? Na barka lafiya. Kai kuma in ka so ka aje ka gudu kai koma menene ma tantanta matse maka kaga na fiya na kai tashi kunce mu tashi kunce mu mana ta yake na oga zan kunce mu kana gani din ma daure fa nake oga to kowa ya ta kansa kowa tashi tafi sai shi kai ku shiga ku nemo su duk inda suke ku nemo su an gama oga kai musa yanzu kuka fara gani in dai ni ne ragon maza wallahi sai na gigita ku sai na fitar da ku daga haihin ku wallahi kadan mu kuka fara gani wallahi ara mu ci gaba da shi dare zare girman Allah wannan gayin na ci alwashin in ke rena yawo zabi na yawo wata ran za a hade Allah ya doga. Kuma an kun kama min shi bana bukatan kuma su wasa. Inda kace haka zai oga. Bana so kuma su wasa. Ina so ya tabbatar da cewa ya dore. Ya dore kura a daji ya gudu. To in kura ta sinke ya nema yin guduwa kawai.